ka zo ka zauna kana ta scrolling Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp, Twitter kana zaune ka bar awakinka a can suna kwance suna jin yunwa baka ba su ruwa ba baka ba su abinci ba wai ka kace ka ba su da yamma ya ishe su in ya gaya maka. Allah ka tashi ka je ka dubi dabbobinka ko suna jin yunwa ko da ba su ce masu suna jin yunwa ba idan ka samu sauran abinci kaɗan tashe su ci gaba da cin abinci ka canja musu ruwa. Je ka samu dabbobinka ka ba su abinci da ruwa tashi da Allah tashi mana kana zaune ka je ka ba wa dabbobinka abinci ki je ki ba wa dabbobinki abinci. Haba kun bar dabbobin kun zo kuna ta scrolling ku je ku ba wa dabbobinku abinci da Allah da ruwa a canja musu ruwa mai kyau da abinci. Haba kajinku suna can zafi ya dame su kun zo kun zauna kuna ta scrolling kuna neman me kuke nema ku je ku kula da wanda suke gida tukunna ku je ku ba su abinci da ruwa da Allah yi sauri a je a ba da ruwa da abinci. Thank you.